أهلا بكم المتابعون هذه القناة وأقابلكم بطلاقة الوجه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin channel ɗin mu ta Jabiri TV. Oke, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Oke dan uwa, kafin na ci gaba da kawo wannan shi bidiyo kai tsaye, zan dan yi roƙo ɗaya a wajenka, shine ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka ne zaka dinga samun dukkan wasu bidiyo da muke ɗorawa. Oke, to kai tsaye da zarar ka danna za mu iya shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to barkanmu da sake shigowa zuwa cikin bidiyon. Ok, kamar yadda ku gani a cikin rubuce a sunan bidiyon shine yadda zaka copy link na account ɗin Facebook ko page na Facebook kenan. Ok, to kai tsaye wannan ya samu asali ne sakamakon wani ya mun tambaya a wajen comment kan cewa ta ya zai copy na link ɗin Facebook ɗinsa ko in ce profile ɗinsa na Facebook. Ok, to kai tsaye shine sa na shirya wannan bidiyo domin na nuna wa mutane har ma sauran ɗan uwa waɗanda ba su san yadda za su yi kwafi ɗin link ɗinsu na wato ainihin account ɗinsu na Facebook ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyo idan ka bi mu har ƙarshe za ka ga yadda ake yin kwafi na wato ainihin link ɗin account na Facebook, ko kuma waɗanda suke da page akwai hanyar da za su bude mun su yi kwafi na pejin su na wato ainihin Facebook. Misali za ka iya tura wani kai tsaye ta yadda zai iya shiga ya following naka ko ya yi like na, ko in ce ya yi adin ɗinka a matsayin friend kenan. Idan kuma page ne zai iya like na wannan pejin naka kai tsaye da zarar ka tura masa wannan link ɗin. Ok, to kai tsaye wannan ita ce namba da za ku iya, waɗanda suke da neman ƙarin bayani ko suke son magana da mu, waɗannan ita ce namba mu da za ka iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko kuma ta hanyar kira. Insha Allah za mu baka amsa akan dukkan wani abu da kake bukata kake tambaya, in dai Allah ya sa mana da ilimi a kansa, in Allah da za mu faɗa ma. Ok, to kai tsaye ni ne da naku wanda kuke tare da ni a daidai wannan lokaci, wato Jabir Umar Adam. Kai tsaye kuma ina ƙara sanar da ku abu a gasar mu za ta ɗora gobe Juma'a insha Allah. Sakamakon wancan satin an dan samu matsala, na ce zan ɗora 11 daidai, to amma sai aka samu matsala, sai wajen 11 da wani abu na ɗora. Don Allah da wannan lokacin za mu samu cikin ikon Allah, in Allah da za mu ɗora a lokacin da muka ya dace. Kai dai kai ka tara domin kai ready, kuma tambayar za ta kasance a cikin wannan channel in Allah yadda. To da haka waɗanda suke kasancewa da mu, ko in ce suka kasance da mu tun daga lokacin da muka buɗe wannan channel, to ina fata za su iya hadace, ko in ce za su iya cinye wannan tambaya da za mu sa gobe insha Allah. Ta wancan satin da ya har yanzu ba a samu wanda ya nasara ba, ya faɗi application ɗin da muke nufi a faɗa, to insha Allah dai wannan karan kuma za mu so a ce akwai wanda ya lashe wannan kyauta da za mu sa. Da haka kyauta a tambayar za ta kasance, zan dan baku satar amsa ta yadda ko za a samu wanda zai samu nasara. Tambayar za ta kasance dangane da bidiyon mu a cikin wannan da muke a cikin channel ɗin. In Allah da ka tara gobe da yiwuwar kai ne za ka lashe wannan kyautar. Ok, to kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu buɗe Facebook ɗinmu kamar haka. Da farko idan muna so mai kwafi na link ɗinmu na wato ainihin profile ɗinmu na Facebook, za mu zo wannan fuska kamar haka. Za mu buɗe fuskar pejin mu da kuke gani kamar haka, sai mu taɓa wannan ɗigo guda ukun da suke nan gefe, sai mu taɓa su kamar haka. Abu ne mai matuƙar sauƙi. Ga waje a ƙasa da wajen da aka sa copy link to profile, idan muka taba haka, to kai tsaye kun ga a yanzu haka mun yi kwafi. Dukkanin inda muka je za mu iya pasting ɗinsa mu tura mutum ya je kai tsaye da zarar ya taba zai kawo shi zuwa cikin wannan profile namu, sai ya adin ɗinmu ko kuma ya yi confirming idan mun yi adin ɗinsa ko kuma dai makamacin haka. Ok, to wannan kenan. Sai abu na biyu shine copy link na wato ainihin profile na page. Waɗanda suke da page a Facebook suna buƙatar, ko waɗanda ba su san ta yadda za su yi copy na link ɗin page ɗinsu ba, to abin da yake yafi sauki shine zaka zo ka nemi asalin Facebook, kun gan shi, sai mu taba shi kamar haka. A yayin da ka bude shi sai ka jira shi gama budewa shi ma kamar haka. Ok, da zarar ka bude mana account ɗinka na Facebook, misali ko in ce application ɗinka na Facebook, sai ka taba wannan ɗigo guda uku da kake gani ta gefen daman ka, sai ka taba wajen da aka sa page gashi nan anan wajen kamar haka. To anan zai kama dukkan wani page da kake da shi a cikin Facebook ɗinka, sai mu taba shi misali kamar haka. Gashi mun bude page mu na Facebook wato ainihin Jabiri TV. Don haka kai ma kana da dama da zaka iya zuwa ka kasance da mu a cikin wannan page din kai tsaye. To abin da zamu yi a nan wajen, sai mu tabo wannan wajen da gashi na an sa mu dinnan kamar haka da kuke gani, sai mu taba shi kamar yadda muka dinnan. Kai ma haka zaka a cikin page ka na Facebook idan kana so kai din sa. Ok, da zarar ka taba zai kawo ka zuwa wannan page, sai ka jawo can kasa, can karshen kasa kaga ga wajen da aka sa copy page link, gashi shi ma mun taba. To a taɓa wannan da muka kun ga gashi ya nuna mana ya kwafi ɗin. To wannan ita ce hanya da za ka yi kwafi na Facebook account ɗinka
profile kenan ko kuma page. Da haka idan bidiyon ya burge ka kada ka manta ka danna alama like, wanda bai subscribe ba ya danna alama ta subscribe, ta haka ne zai dinga kasancewa da mu da kuma samun dukkan wani sabon bidiyo idan mun dora a cikin channel din. Okay, to muna godiya, mu ci gaba da kasancewa da mu, ko in ce ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin channel din. Insha Allah za mu dinga kawo muku abubuwa ƙayatattu domin mu faranta muku.